Sadiya cikin wajen mama. Haba Fadil, yanzu na ɗauko ka daga makaranta. Ka bari mu je gida ka ci abinci tukunna. Ni ba na jin yunwa, ki kai ni gurin ta yanzu. To shikenan, zan kai ka ganta kaji. Bahija, likita ya umarce mu da mu riƙa gaya miki kalamai masu daɗi, hakan yana da muhimmanci a tare da ki, kuma zai zamo sanadiyar samun lafiyarki. Aisha, sai dai an samu saɓani da hakan domin ni zan riƙa faɗa miki munanan labarai wanda za su sa ki kasance a haka, kuma ina addu'ar in Allah yadda ba za ki farka da wuri ba. Ina so ki ji irin raɗaɗin da na ji a shekara 4 da suka wuce. Da wulakanci da tozarci da raɗaɗin abin da na ji. Hajiya, kamar da na faɗa miki, na yi alkawari daga yanzu, daga yau, insha Allah zan canja. Zan yafe mata, ko ma in ce miki na yafe mata duk abin da ta yi. Allah Alhaji. Na yi miki wannan alkawarin tsakanina da Allah. Hajiya Sadatu ki yi haƙuri. Na san kin shanye abubuwa da dama tun daga lokacin da aka fara maganar auren Bahijja har izuwa aurenta. Kin yi haƙuri. Na ɗora miki laifin bijire min da ta yi. Na raba ki da ‘yarki. Na raba ki da ganin ‘yarki. Na raba ta da gidan ubarta. Amma duk kin yi haƙuri. Hajiya ki haƙuri da wannan cutarwar da ne miki. Insha Allahu Bahijja za ta dawo gida gurin ubanta. Za ta ci gaba da rayuwa. Za ta manta abin da ya faru na shekarun da muka yi ba ma tare da ita. Allah Alhaji. Ƙwarai kuwa. Ka tabbata kai alƙawari. Ƙwarai kuwa. Bahijja za ta samu gatan da ta rasa a baya. Alhaji, baka san tsawon lokacin na ɗauka ba, ina jiran wannan ranar da za ka furta cewa ka yafe wa Bahijja kuskuren da ta yi a rayuwarta. Hajiya Sadatu, ni ne ya kamata ne miki godiya. Domin wannan tsawon lokacin da na raba ki da Bahijja, biki taɓa bijirewa umarnina ba. Ko da gaskiya ko babu gaskiya, ba kya damuwa, ba kya bijire ma. Ba komai Alhaji. Saboda na san cewa akwai ranar da za ka yafe wa Bahijja. Akwai ranar da za ka bari Bahijja ta dawo rayuwa cikinmu. Hajiya. Mu ne za mu koma rayuwar Bahijja. Ba ta ce za ta shigo rayuwa ba. Domin mu muka fita daga rayuwarta. Saboda muna fushi da ita, ko in ce ina fushi da ita. Sa'adatu, na yanke wata shawara a yau domin in nuna miki cewa alƙawarin da na ɗauka ba na wasa ba ne. In Allah ya yarda, yadda muka tattara muka bar garin Kano saboda Bahijja, to yanzu za mu tattara za mu koma garin Kano saboda Bahijja. Allah Alhaji. Ƙwarai kuwa, za mu koma kusa da ita domin mu ba ta kulawa, ta ƙara samun shiga cikinmu, mu ƙara kusantata. Rayuwar da ta yi ba tare da mu ba, in Allah yadda za mu yi ƙoƙari mu kwatanta maida mata abin da ta rasa na zama ba ta kusa da mu. Yanzu Alhaji, da gaske ka za mu koma Kano? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Baka san irin farin cikin da ka saka ni a yau din nan ba, wannan kalmar da ka furtanta za mu koma Kano kusa da irin mu. Hajiya, za mu koma Kano insha Allah. Dama na dawo wannan garin ne cikin fushi domin in nisa da ita.
to yanzu zan koma garinmu Kanan Dabo domin in zauna a kusa da 'yata. Insha Allah. Allah yadda. Allah kan. Ki haƙuri. Wannan shine zai sa ki rika tuna irin uban da kika aikata. Ni ma kawai gani ne ta fara. Ta mutu ne? Me ke faruwa ne? Ka daina kuka me? Me ya faru? Ka daina kuka mana. Kai shiru kaji. Me aka yi maka ne? Fadil, wai ina ka shiga? Baiwar Allah daman ke ce maman shi. Ba ni ba ce maman shi, ni ƙanwar babansa ce. Kai shiru ka ji ko? Kin mana kama zaki. Dan Allah ku shiru ku yi haƙuri, insha Allah za ta samu lafiya. Kun bai kamata kankanin yaro ku bashi a cikin wannan babban asibiti yana yawo shi kaɗai ba. Ki diba fa yadda yake yin kuka shi kaɗai dan Allah. Kin san yanayin jikin maman nashi, hankalin mu a tashe yake, tana cikin ICU. Insha Allah za ta samu lafiya, muna aiki a kanta. Kuma her body is speaking yanzu, ba wani sauran problem a tattare da ita,
pulse rate ɗinta, blood oxygen duka is stable. So abinda nake so da Allah keep eyes on her for 24 hours. Okay, sir. Na ciki wannan oxygen din yana supporting nata shi ma duka a bar shi a ciki. Kuma you should make sure kun sa ido sosai akan wannan. Insha Allah. Sannan ku da kokari. Yawa sanin. Thank you. Hello Umma. Muna asibiti. Wallahi jikin Aunty Bahijja ne ya tashi da ƙyar likitoci suka shawo kan matsalar. Wallahi. To shikenan Umma sai kin zo. Sadiya, ku tashi mu je mai da ku gida ko? A'a gaskiya yaya ka yi haƙuri. Saboda in mun koma gida ma hankalinmu ba zai kwanta ba kuma mun yi waya da Umma ta ce ga ta nan zuwa. Ni dai bana so ki sanar da ita dan Allah. Kin san fa ba isasshiyar lafiya ne da ita ba. To ai na rasa wa zan kirawo ne hankalina ya kwanta shi yasa na kira ta na faɗa mata. To amma idan ta zo zan mai da ku kin ga Fadil bai ci abinci ba kuma zan ya kamata ya je ya huta ko? To yaya? Yalla bai. Na. Likita yana son ganin. Okay to ganin zo. In ta zo ki sanar da ni ina son. To. Ka kankanan nan ba irin wanda ka kawo ba ko? Gaskiya kan ai na canza gurin suwa insha Allah daga wani. Wancan an je an baka wani farin kankana yau ka san me bebe? Ka san na maka alƙawari ba zan ƙara yin magana akan abin da ya shafi Zakiya da mijinta ba ko? Za ki kara alƙawarin kenan. Mana. Ina jin ki faɗa abin da yake ranki. Yauwa. Ɗazu bayan ka fita. Sai na ji ana nuki. Da na je na leƙa sai na kawar Zakiya ce ta zo Asma'u. Sun ce bata ai babu kowa a gidan. Zakiya ta koma gidansu. Ka san me ta ce min? A'a sai kin faɗa. To. Cewa ta yi Zakiya ba za ta koma gidansu ba. Da na tambaye ta sai ta ce min ai gidansa shine waje na ƙarshe da za ta koma. Da na ce ta bani labari ka san me ta ce min? Wallahi sauri take bata da lokaci. To kina so ki ce min Samir ba gaskiya gaya min ba abin da yake faruwa kenan? Kwarai ma kuwa. Dan duk yanda aka yi Zakiya da iyayenta sun samu matsala. Me yasa kika ce haka? Haka nake tunani. Kai na ima. Kawai kuma dan tunanin ki ya baki sai ki dauka cewa Zakiya ba ta jituwa da iyayenta? Baby, ka dai san wani sa'in mutum zai rai abu a zuciyarsa. Kuma sai kaga ya zama gaske ni yanzu ni duk ba ma wannan bane yake damuna. Kawarta da ta zo ta dan ce mata Zakiya ta tafi gidansu irin yanda ta kidime shine yake damuna. Kinga da Allah ki daina saka yawan abubuwa a ranki saboda sa abubuwa a rai irin wannan ba kyau yana jawo mutum ya tunani mara kyau gaskiya. Wallahi na rasa me yasa zuciyata take raya min abu mara kyau akan su. Oh my god, ina baki kina kin karba. Kin zama nake so da ke? Ka baki ɗaya a gidan nan. Ki daina yawan zama ke ɗaya kina tunani. Kin gane? Saboda idan kika ci gaba da wannan tunanin za a samu matsala ki dinga engaging kanki da wasu abubuwa activities a cikin gidan nan. Baby, ba haka bane ba. Kawai dai ka san menene? Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na ji zuciyata tana son Zakiya na saba da ita. Shi yasa wallahi ba na son wani abu ya same ta. Gaskiya hakan yana faruwa.
sai ka ji kankanin lokaci ka shaƙu da mutum kuma sai ka dinga gudun kan wani abu mummuna ya same shi. Yawwa. Amma abin da zaki yanzu shine idan har kina ƙaunarta da gaske to ki dinga mata addu'a saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan har kana ƙaunar mutum a cikin zuciyarka to ka dinga masa addu'a a rayuwarsa. Shikenan. Insha Allah wajen nayi. Ina yi sai dai in ƙara ma. Allah ya miki albarka. Amin ya Allah mijina. In kuma kina so a ƙara miki aboki ya zama. To naga kina yawan tunani. A'a to ai ni wallahi ban so. Well, na neme ka ne domin mu tattauna game da rashin lafiyar matarka. So, I learned cewa akwai abin da ya faru da ita na ɓacin rai ko kuma na tashin hankali. It's one of the two, dole akwai guda ɗaya a cikin shi. It's normal hakan yakan faru da marasa lafiya wanda suka shiga cikin coma. Kamar maganar da muka yi da kai jiya ne, dole za a bijiro da wani abu wanda zai taimaka mata, wato abu na farin ciki. So duk abin da zai sa ta farin ciki to dole za a ke kawo da shi kusa da ita. Kamar yanzu idan tana da wani reciter na karatun Alkur'ani wanda ta fi so, favorite nata, so za a yi play mata. To insha Allah idan aka ci sa'a sai kika ga ta yi faking. Cikin insha Allah za mu yi kokari da. Well, sai kuma abu na biyu. It's like naga tana da yaro. Idan ta ko? Kai dan mu ne. Okay. Naga kamar akwai bond mai ƙarfi tsakanin ta da yaron. Right? Yeah. Okay. To abin da nake gani ya kamata shi ma a kusanto da shi gurinta kamar irin lokacin da take da lafiya. Akwai tatsuniyoyi da kuma yadda take jinsa a jiki da abubuwa da suke yi tare da ita. Tunda yanzu ita ba za ta iya ba. To shi idan zai iya tunawa ya kamata a ce yakan ɗan yi mata. So wannan abin zai ɗan wasu kuma za ta ɗan ringa jin daɗi in aka ci sa insha Allah haka ma za ta fi. Shi ke na ranka daɗe. Amma ba na son Fadila ya riƙa ganin mahaifiyarsa saboda zai iya shiga damu. I understand. Duk wani uba na kirki haka zai ji kamar yadda kake ji. Kuma it's not easy a ce uwa tana cikin wannan condition ɗin kuma yaro yakan zo ya ganta. Amma kai yadda fuskantar ka take ke. Health wise ba haka bane. Ai kar ka manta abin da na gaya ma. Ita da take cikin coma duk activities da ake na rayuwa tana ji. To kai ya za ka sa kanka a shuɗinta a ce ɗanta baya kusa da ita. To ai present of him a kusa da ita means a lot. In yana nan za ta ke jin daɗi a ranta. So hakan dole za a daure kuma yara ka san na yanzu suna da dauriya. Ba wai lalle yadda kake tunani ba. Kuma in ka sa kanka a shuɗinsa shi ya za a iya nisa da mahaifiyarsa. It's not going to be easy for you. So hakan za a daure dai a kusanto da shi kusa da ita. To insha Allah abubuwa za su yi daidai. It's not easy. Sai an daure. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Alhaji. Lafiya kika kiran kika ce da gida da gaggawa? Lafiya dai me ke faruwa? Wallahi ni dai hankali na ba a kwance yake ba, gaba na faduwa yake ta gani nake kamar wani abu ne yake faruwa da Bahijja wanda ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa mita? Ban dai sani ba dai amma kaman ba ta da lafiya. To ki kira ta a waya mana. Na buga wayarta ba ta shiga. Na rasa inda zan sa rayuwata. Yanzu saboda Allah sa'a. Waye san inda take a Kano? Waye san ina take zaune? Wa isan wace rayuwa take a Kano? Wa muka sani ya san inda take a Kano balle a je a neme shi ya samo mana labarin ko in ce samo miki labarin nata. Akwai ƙawarta Farida. Babbar ƙawarta Aminiyar ta ce, na san idan muka neme ta za ta bincika mana inda take. Za ta san in me yake faruwa. Dan Allah. To yanzu shikenan abinda za a yi in kina da lambata neme ta in babu kuma sai mu nemi wanda yake da lambar nata ya turo sai a kira ta mishi. Ina da lambarta. Ita Farida? Na wayarta take ne. Ta Farida. Kin yi halin naku ko? Ku jefa waya a jaka ko a wani guri. Yawa na ta.
ai ta kiran ku a waya dama kun jefa ta a wani guri. Wanda ya sake kiranta. Yanzu ko ba ta kusa da wayan ne? Tashi. Assalamu alaikum. Hello. Farida. Ya kike a gida? Lafiya ƙalau umma. Ya maman naku? Wallahi tana nan lafiya ƙalau. Masha Allah. Farida ya ƙawarki a gidanta? Tana nan lafiya ƙalau mama. To masha Allah. Farida yaushe rabanki da ƙawar taki ne? Na ga ina ta faman kiran wayarta ba ta shiga. Ina fatan dai lafiyar ta ƙalau ko. Kuma kin ga mama shekaran jiya ma muka rabu da Bahijja. Shekaran jiya kuna tare da ita? Okay. Na ga ina ta faman kiran wayarta ne wayarta ba ta shiga. Shi ne hankali na duk a wannan. Dan Allah Farida abin da nake so da ke dan Allah ki min kokari ki je gidanta ki haɗa ni da ita a waya. Ina son yi magana da ita mai muhimmanci. Okay, to shikenan insha Allah zan kai mata wayar in Allah ya yarda. To shikenan nagode. Nagode Farida. Allah ya albarka, Allah ya albarka. Aha ki gaida maman naku. Kice ni ma ina gaishe ta. Aha to Alhaji ma na gaishe ki. Sa ta ji mama nagode. Okay, thank you. Kin gani kina ta dora kanki damuwa. Dole da Alhaji. Shi kenan dai yanzu kan wata ka tsami ko? Da kin tana lafiya in ta je sai ta haɗa ku magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me kiya nan tun ɗazu Farida? Babu komai umma. Ban gane babu komai ba kina cikin damuwa. Daman maman su Bahijja ce ta kira ni ta ce wai in haɗa ta da ita a waya. Maman su Bahijja? To, Allah ya sa dai lafiya. Dole ki shiga damuwa. Allah kuma ya shirya tsakaninsu. Amin ya Allah. Barka zuwa ajiya. Barka dai. Matar gidan na nan? Matar gidan wallahi ba ta nan. Ina kuma ta je? Wallahi ta faɗo daga saman bene. Ta ji ciwo an kai ta asibiti. Saman bene kuma? Ƙwarai saman bene. Inna lillahi. Saman bene kuma? Saman bene hajiya. Ka san asibitin da aka kai ta? Gaskiya ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan tana jin jiki. Ya Allah Ubangiji ya sa ka fara ni. Wallahi umma ni har tsoro nake ji. Saboda ban taɓa tunanin Anty Bahijja za ta kai yanzu ba ma. Tsananin ciwo mutuwa bane. Mu dai addu'a mata Allah ya sa ka. Amin umma. Allah ne kaɗai ya san abin da take ji. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗarta. Amin umma. Allah shi komai yayi daidai ne. Hello Anty Farida. Ki yi haƙuri, wallahi gaba ɗaya ciwon nata ya kiɗa mamumin sha'afa. Muna gidan Kano Hospital.
To sai kin zo. Ki da kike waya? Anti Farida ce ta kira ni kawa Anti Bahijja. A gaskiya ba ku kyauta ba. Aminiyarta tana cikin wannan halin a ce ba ku sanar mata ba? To umma za a sanar da ita. Ni da mama cikin hayyaci na ta zan sanar. Duk da haka, kada ku manta fa ita ce makusanciya a matsayin 'yar uwa a wajenta. Bai kamata ba. Shin wai in tambaye ka ma? Duk abin da ake cikin nan ka sanarwa da iyayen Bahijja halin da take ciki? Ban sanar musu ba saboda ko an sanar musu ma ba zuwa za su yi ba. Kin sani ba wani santa suke ba. Kada ka damu. Ya zama dole duk halin da suke ciki. Kuma duk irin fushin da suke da ita. A sanar musu domin haƙƙinsu ne. Ai duk fushin da iyaye suke da 'ya'ya idan har irin wannan ta zo, to suna da haƙƙi a sanar musu. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki wayar ka maza ka kira su ka gaya musu. Shikenan. Na bar wayar barin ɗauko. Wa'annan rainin hankali ne ko kudi? To an shi da daga kai binni fa dama gaba ƙarya ake. Yunwa ma tana sa wani kula wani. Allah ko? Allah wallahi. Ka ce gaba sai ƙauye. Haka ne. Na yadda wallahi ƙauye ne sai a fara gaba iyaye tun iyaye da kakanni wani a zo a haifa ai gadanta. Yanzu kai yanzu a ƙauye in kai gaba da wani ya dudube ka ba sai binne ma ko kuma ya sa bindiga to kai dauke ka. Wallahi haka ne. Amma wayannan ai da ba in kaje ana gaba a binni da farko yunwa ce ko kuma dan gadan ne bai kai ya kawo ba. Allah na yadda. Ita yanzu ya sake ta ƙarshen ta ba ta da tidin dafa. Sai shi ba. Mata ne suke kwana a zaure a binni. Muka ga. Kowa ya rufa sai wani Allah zai rufa nasa. Haka ne muje. Allah ya ƙara haɗa kansa dan haɗin kansu shine haɗin kan abincin mu. Girkin mu ba. Mu je mu tafi kasan yanzu sai a iya samun munafukai a gidan nan Allah ya yawa da su. Allah wahid kudin balarabe ya kare yace Allah wahid me ka gani wani abu da gani a nan ɗinka wallahi menene a ta kai muna kama na ce Allah wahid a ƙarya kake wallahi ni in nayo kamar ka ani yanzu ko aure ne ma ban ka isa ka dinga shiga gidana ba wallahi kar matata ta je ta haifi mai kama da kai wallahi kai dan ba za ka fi sai na tuna lokacin da na gwamna a Gombe au ka san na yi gwamna a Gombe ni za ka ba labari ba kai kai sauka ka ba goje ba Wow, yanzu duk wannan saboda ni aka yi shi? Ƙwarai kuwa duk abin da kika gani a nan dan ke na yi shi, sannan kuma har da mai aiki na tana don miki. Masha Allah, welcome to me, my lovely wife. Masha Allah, gaskiya ya yi kyau. Yanzu duka wannan saboda ni ne? Ya wuce.
alaikum salam. Hajiya sanya. Yawwa sani. Yawwa. Ke ce yar aikin? Eh. Menene sunanki? Ladidi. Ai ya sani. Na Ladidi. Masha Allah. Masha Allah sun da zuwa.